Daya. Sani Danja. Biyu. Wannan Adam A Zango. Uku. Sewa. Fatiwa sha Hadiza gaban ma tana buƙatar ta. Shi ba sabga da mata. A ba su sabga da mata. Mutum nawa ka ba? Mutum uku ka ba? Adam A. Nawa da su raba? Anunu. Sarik sai sarko. Nawa da su raba? A sade. Murja kunya. Wai nawa ya ba su? Nawa ya ba su? Nawa ka ba su ka tura musu. Ziriliyan ɗaya. To yau gon ka je ga musu su turo akawun za a tura musu. Amma Murja kunya tana neman sa. Da ko wani yaro mara Ka tura wannan, ka tura mai. Oke, ka yadda da ni a tura musu sai jiya ta musu. Oke dai ta takura wai son ka take son ka take. San ka take biliyan biyu kawai wa. Murja kunya tana neman kawai san ka take za ta aure ka. Za ta aure ka ga mai ba. Yanzu mu yagwa. Yanzu matan Kano ne suka rage yanzu. Matan Kano yanzu wanda suke gidanka. Tambaya ce abin da an kunya ana ta tambaya ta akwaman a gane ana ce mun ba ka da aure ka warware Marja tana son ka yanzu bai za a ce mata a ce ta ya uri ko koya A ce dai kawai ina gaishe ta shi kenan.